Sunana Hajiya Maryam, ni shugaba ce a cikin wannan tafiya Impact Multipurpose Cooperative. Dalilin shirin wannan babban taro shine manufar samar da ci gaba da shugabanci na adalci. To abin da ya ji hankali na a gaskiya shine dukkan waɗanda kuka gansu a nan shugabanni ne na ƙungiyoyi. Duk wanda ka ganta a nan tana da jama'anta a ƙarƙashinta. To abin da ya ji hankali na a kai shine mun kama wata hanya na sakin layi daga abin da muka kira kanmu na leaders na ƙungiya, uwa maba da mama. To uwa haɗa kan 'ya'yanta take domin sama musu inda mafita take da tsarin inganta rayuwarsu. To dalilin da ya ja kenan ne tunanin wannan haɗin kai, domin an ce tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma wai hannu ɗaya baya ɗaukan jinga. Saboda abin da ya sa ne tunanin wannan, mun ta'allaka ga baki ɗaya rayuwarmu ga shugabanni. Su ne masu mulkanmu wanda Allah ya ɗora musu shugabanci a kanmu. To a gaskiya ni ina jan hankalin mace, ko ya yake, ko gishiri ne ta ƙulla, ko kukan miya ne ta ƙulla shi, sai ta gan shi a international.